kura ta faɗi ta fi karfin karnuka su jata. Ko da kika je kina kuci a kaina kina munafurci na kawai saboda Allah ya dan kama ni na kwana biyu ba ni da lafiya. Ana duba mun file ana kankare zunubai kika je kika dasa teburin shiku aka tambaye ki maganganu ta inda kika shiga ba ta nan kika fita ba a tunanin ki magana ba za ta dawo mun ba to ta dawo min nan ke ana magana ma kina magana a motsi kadan ke wai ke jaruma ana taba ki ke yar fim wai ke wace ce ke a fim waye san ki ina kika je har da zaki je kina gulman mutane waye san ki mu ba yan fim wa'anda muka sani wa'anda aka kai sinima muka je muka kalla mu su ne yan fim a gurin mu kuma ko yanzu aka zo aka ce mu da faɗi yan fim wallahi ba zan lissafa da ke ba kya cikin su saboda ni har yanzu ban ga kuma shishigi kike yi har zaki je ki rinke da ni zaki gulma ni zaki je kina yin gulma billahi lazi in kina cin kasa ki yayi ta shuri ni ba aboke ina fa da tarihin komai ni ce wai kina da mantuwa ko kuma ina yanda akai ni ce fa murzar da kika zo kika samu kika ce ke iya wuya so kike a saki asiris din alaka nace series din alaka ina sun gama kasin nace kin san ban da masaniya akan shi ni ba ma bibiyar sa nake ba kallo nake ba ban san me ka faruwa a fim din alaka ba kin gane kika ce ai ke ko ta yaya ne sai kin shiga series din alaka nace to duk da yanda kika ce zaki kika ce da ni to murja ko kuma kina ganin malamai zan bi ne a mallake min alunu dan ya sa ni a series din alaka nace me kika ce dan maimaita in ji da kunne na left kika ce zaki je ki je ayo alunu asiri akan ya saki a series din alaka an yi ko ba a yi ba nace to ko ni karamar ta can ko ni karamar jan wuya ba zan ciye a gurin ki ba bare shi haka muka da ke ko ina yanda akai sai kika kira ni a waya kika ce ai ke kin tafi sai kin gwada sa a ki nace to Allah kiyaye a dawo lafiya da kika dawo kika ce ko an baki menene ga ki zaki je gurin shooting din alaka alinu yana kallon ki zai ce yayi casting din ki ya sa ki ke ma a series din alaka da kika je gurin series din alaka inanniya yar iska kaludo ne kawai ya daka miki tsawa kika faɗi kika suma a gurin an yi ko ba a yi ba kika dawo kika ce kaza ni sai ai da mun sai da na gaya miki har zaki zo kina magana tone ni ba gudu nake yi ba in kika ce tone zaki da ni jiki zaki sha billahi lazi saboda ni anan ina kike kuma wa'anda muka sani a fim sune ni dai na san akwai Maryam Yahaya a sinima na ganta sannan akwai Hassana wacce aka yi mata aure sannan akwai wata ke da suna dan Allah ku ba Momi Gombe akwai wata guda ɗaya mata da sunanta ne dan Bishaima su ne kaɗai muka sani yan saboda musu aka kai mana sinima aka ce ga ku su ne jaruman ku shine har zaki zo ki wani daga mun kai ki dinga cewa wai ke kaza har ki je ki sami gindin yin gulmata har yaushe kika zama ta terror haka da har zaki gulman murja to billahi lazila ai rashin lafiya ba mutuwa bace ba kuma yanzu ai da naki bakin nake magana ba da baki na nake yin magana ba har zaki je kuma ku kalla me ya rage ni ko da nayi rashin lafiya ai inna wai cuta ma dan masifa sai an maka bakin ciki assalamu alaikum jama'a ya kuke ya gora wai kin san nawa ne ka kunna wajen 20,000 da wani abu ne na kaushi ne zaki janyo na haka kai ka gaba gadi Allah ya isa tsakani na ni bayani na ne tashi daga bacci sai daga wani bidiyo mu je to bada musu dan na katta mutum ina jin na tashi daga bacci wallahi sai daga wani bidiyo yana yawo a cikin kai wai ana murja tana zagi ya Allah ya alama Allah ka kiyaye gaba mu wannan yana irin ibtila'i ne ya fado ni ina banzi na tashi na ga waya da ta ce to maza a majinika to me zan ce wanda ma dan Allah ku dai ya da ƙarya ita murja ba da ni take wannan hadin fada ne fada ne wannan sorry like if I broke na my business happiness ga gidan babba asa ke ku da ne mu fita daga sabga ta arni sai an